to register on Cafe Chain. So wannan kamar da muka sani shi ma sabon token ne kamar su Katli da su Alpha GPT. So zan ajiye link din wannan Cafe Chain a cikin group namu na WhatsApp da kuma Telegram da kuma comment section na wannan bidiyon, sannan kuma still zan ajiye shi a cikin description na wannan bidiyon. So idan ka zo sai kai clicking akan link din da muka ajiye, sannan make sure idan baka join din channel namu na Telegram din don't miss out of our updates, because many tutorials is coming for this channel. So when you click on that link, it will display, so you can just come and choose your email. Let me have my own. Once you put your email, then come and take this captcha code. When you click on box, I'm not a robot. Okay, so kun ga gashi na already ya riga nuna successful, I'm not a robot. So idan shine first time naka na clicking dashi, zai nuna ma cewa ka taba irin zai nuna ma box haka kamar mota haka, motar nan babban motar nan zai nuna ma ita, sai ka taba duk wani hoto da kaga wannan jikin motar ya taba sai ka taba. So kuma za su yi tambaya ka irin Revit, Zomo, ko kuma su tambaye ka bridge wato gada. So ya rega danganta daga abin da suka tambaye ka, sai ka taba. So idan ka taba sai ka dawo nan inda aka rubuta claim 5000 Cafe token, sai ka taba shi. So idan ka taba shi za ka ga cewa cafechain.com say we send your verification email in your email box, check in your box spam folder. So sai ka bar nan ka koma can spam folder naka, ka koma sorry ka yi wa email naka. Okay, this is it. So once you click your email, so as usual kamar yadda kuka gani nan, wannan shine spam folder ga ta kuna gan shi. So sai ka zo ka taba. Idan ka taba spam folder din, kaga already ba su turo ma shi cikin spam folder ba, sai ka dawo nan baya ka yi scrolling sama. So sai ka duba, idan ka drag ba za ku ga gashi all inbox. Idan ka duba all inbox din nan, insha Allah za ka gan shi. Okay, so this is it, gashi sun turo min shi. Sai ka zo kai clicking akai. So idan ka taba, to dama wannan link din shi suka turo ma, sai ka zo ka taba kan link din da suka turo ma. Okay, so yanzu kuna ganin email ɗina ya riga ya verification successful, sai ka zo ka danna okay. So idan ka danna okay, wannan da kuke gani gashi nan gurin sama din nan, za ku gan shi gashi nan nuna maka wannan arrow din mai wanda ya fara da 7 din nan, to shine username ɗinka. So sannan kuma wannan shi kuma gashi wanda ya fara gashi nan, shi kuma shine wato password naka, wannan da kuke gani shine password naka. So idan kai haka nan sai ka zo sai ka zo kai generating din email naka. Idan kai generating din email naka, sai ka zo kai selecting din wannan country. So as usual kamar da kuka gani, wannan Hamza Shu'aibu wato shine mai inviting nawa a cikin wannan platform din. Okay, so kamar da gashin na riga na saka suna, sai ka zo ka taba kan Algeria gashi, za ku ganshi Algeria na. So kamar da kuka sani, I'm Nigerians. So sai ka zo ka budo wato country naka. Bari mu so mu nemo wato kasar mu ta gado, Nigeria, kasar Baba Bola Tinubu. Okay, okay, this is Nigeria. Sai ka zo ka taba kan Nigeria. Idan ka taba kan Nigeria, sai ka zo ka dawo nan gurin kai clicking din I'm not a robot din nan. Okay, so idan ka zo sai ka taba kan wannan register din. Idan ka taba kan wannan register, sai ka jira. So idan ka taba captcha code din kamar da kuke gani haka, ka taba shi yayi haka. So sai ka taba kan register. Idan ya nuna ma invalid, ka dawo ka koma tabawa.
Okay, so za ku ga cewa already gashi login ID already exist. So yanzu already mun riga mai create na account, saura kawai mu zo mu login in. So don't forget waɗancan nambobin da suka baka, za ku ga farko za ka ga nambobi sun fara daga sama, sannan sai suna wanda ya invite ɗinka, sannan kuma daga ƙasa za ka ga wasu nambobi. So wannan na sama ɗin su ne login ID ɗinka, dole sai ka kwafo su ka ajiye zan gwada muku inda za ku sa su, sannan shi kuma na biyu shine password ɗinka. So daga baya kana iya generate ɗin wani ka sake. So sai ka taɓa OK, idan ka danna wannan OK ɗin sai ka zo ka taɓa kan login. Kuna gani gashi na rubuta shi da farin rubutu login. So idan ka zo ka taɓa kan login, sai ka zo ka saka wannan password ɗin da wannan username ɗin da suka baka. Sorry, this is not. Already na ku cewa wannan na sama su ne a username ɗinka, na ƙasa su ne a password ɗinka. So sai ka zo ka taɓa wannan captcha code ɗin. Da Allah ka dame ni. Okay, so idan ka taɓa captcha code ɗin sai ka zo ka danna login. Okay, sai ka koma taɓa captcha code ɗin. Okay, so yanzu suna magana cewa ka zo ka taɓa dukkan wani image wanda ka ganin shi tare da box wannan motar box ɗin. So kuna ganin gashi, sai ka zo ka taɓa wannan email wannan hoton. Okay, so idan ka zo ka taɓa sai ka danna verify ɗin nan gashi. So idan ku danna verify za ku ga gashi nan ya nuna ya yi daidai, sai ka zo ka taɓa login. Okay, so kamar da kuke gani yanzu gashi mun riga mun shigo cikin wato application wato platform ɗin na Cafe Chain. So wannan Cafe Chain ɗin da kuke gani shine asalin wannan za su baka 500 token ɗansu. So kuna ganin current price na shiga nan 0.002, ba a fara transaction ɗin shi ba yet. So sai ka zo ka taɓa airdrop gashi. So kamar yadda kuke gani nan gashi nan airdrop sun bani guda 5,000, wanda yake value ɗin shi ya kai dala 12.20. So wannan shine value ɗin shi. Kuna ganin current price ɗin shi ga nan 0.002. So wannan platform yana da kyau ku zo ku join ɗin shi. So ko dai baka saka ko naira ba, ya kamata ka je ka register domin ka samu wannan token ɗin. Saboda zan nuna muku wani abu. So kun gani gashi nan buy and stake. So wannan za ka zo ka buy ɗin shi. So insha Allah dai da zarar sun saki transaction ɗin shi, za mu zo mu bidiyo yadda ake saye, sai ku zo kuma wanda suke son su participate. Zan nuna muku countdown ɗin da yake yi. So kuna gani gashi airdrop offer will end in 15 minutes, 2 hours and 47 stacks. So ga shi nan dai kuna gani yana tafiya, yana countdown. Coming on CoinMarketCap, zai zo a CoinMarketCap. Ina ganin duka wannan token ɗin gobe ko banda gobe za a fara transaction ɗin shi. So make sure kai kokari ka yi joining idan ba kai joining ba. So idan kana so kai referral ɗin wasu, kuma ga link ɗin za ka zo kai copy ɗin. Idan ka copy link ɗin sai ka tura ma wanda kake so ka tura ma ya register.
so haka tsarin yake. Insha Allah dai wannan abun za a samu alkhairi gare shi sosai, domin kuna ganin dai $12 dai gaskiya ba karamin kuɗi bane wanda an sun baka shi, saboda haka kar ku yi wasa da wannan. So make sure please idan ba ku yi subscribing ba, ku je ku yi subscribing a wannan channel, domin akwai update masu zafi wanda za su zo insha Allah. So I'm less busy now. Idan na zama available insha Allah za mu kama koya muku yadda mutum zai yi transaction a internet, yadda zaka tura dala, yadda zaka cire, yadda zaka swapping coins, yadda zaka yi connecting da dApp insha Allah duka dai zamu yi. So kar na cika muku da surutu, bidiyon ba na son bidiyon ya tsaye insha Allah, sai dai mu haɗu a bidiyo na gaba. Don't forget to hit subscribing please if you didn't subscribe yet. Thank you.